الحمد لله على نعمه والشكر له على إحسانه ومنه وفضله وجوده وصلوات الله والسلام ما ناح طير الأيك والحمام على النبي المصطفى البشير الهاشمي المجتبى النذير وآله من بلج الصباح وصحبه ما هبت الرياح بذكر الله ترتاح القلوب ودنيانا بذكراه تطيب. أما بعد معاشر الأفاضل، إن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وسلس بكم معاشر المؤمنين فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة الأكرمين وأنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. bayan haka muna yabo muna yabawa muna godiya da kyakkyawan kirari ga sarki Allah makaɗaici mahalicci mawadaci. Muna yabo muna yabawa gare shi, muna neman taimakonsa da agajinsa da gafararsa, muna roƙon shiriyarsa, muna neman kariyarsa ya tsare mu ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, wanda Allah ya batar shine bacacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lallai tabbas hakika annabi Muhammad tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mafiya sharrin al'amura su ne fararru kirkirarru a cikin addini. Hakika tabbas duk abin da aka fare shi, aka kage shi, aka kirkire shi, aka cusa shi a cikin addini wadda ba shi da asali a cikin koyarwar annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, sunansa kage da ƙarya da kirkira a cikin addini. Bata ne, bata da ma'abautansa, matattarar su ta jahannama. Allah ya kare mu. Yan uwa masu imani, wannan huɗuba tamu a yau wannan juma'a ta 14 ga watan safar, watan biyu na shekarar hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1447, wadda ya zo daidai da 8 ga watan 8 2025 a wannan mimbari na Samar Islamic Center da ke nan filin jirgi. Sako take ɗauke da shi mai mahimmancin gaske kuma zazzafan sako zuwa ga waɗanda suke fito na fito, suke turmutsutsu da wannan da'awa da wannan kira na musamman, wanda kira ne na Allah dangane da haɗa kalmar musulmi da kusanto da musulmi kusa da junansu don su samu tsayayyar kalma guda ɗaya da za su rika amfani da ita a madadinsu na su musulmi su duka don tunkarar matsalolinsu waɗanda suka shafe su duka, don fuskantar ƙalubalensu wanda ya shafe su duka. Wannan hudubar risala ce, saƙo ne zuwa ga waɗanda suke ma wannan da'awar kutun gwila,
suke mata makirci, suke mata kulle-kulle, suke mata zagon ƙasa a tsammaninsu hakan zai kai su ga nasara. Abinda wannan hudubar take gaya musu, innahum fashiluna la mahala, innahum fashiluna la mahala, innahum fashiluna la mahala. Abinda wannan huduba take gaya musu, wallahi sun ma faɗi ƙasa warwar sun gama, ba za su yi nasara ba. Turmutsutsu da wannan kiran turmutsutsu ne da Allah, kuma ba wanda ya isa, ba wanda zai iya. ‘Yan uwa masu albarka, yana cikin muhimman manya-manyan jigajigan ayyukan da muka saka a gaba. Duk mai bibiyata ya san wannan yana ɗaya daga cikin mafiya girman abin da na sa a gaba, da ni da ire-irena, kira zuwa ga musulmi in dai suna so su zauna lafiya, dole su dawo su bi umarnin da Allah ya ba su a cikin littafinsa, su samu kalma ɗaya da za su rika tunkarar matsalolinsu da ita. In ba haka ba, da ɗaiɗai da ɗaiɗaya matsaloli sai sun cinye mu gaba ɗaya. Dole mu samu kalma ɗaya tare da bambance-bambancen ra'ayoyinmu da mazhabobinmu da tawajjuhat ɗinmu da aƙidunmu. Duk da waɗannan bambance-bambancen, sunan musuluncin nan dai da ya haɗa mu, dole dan shi mu samu kalma ɗaya ta musulunci da za mu riƙa magana da ita karar matsalolinmu, waɗanda idan su an shatar waɗansu masu yi wa musulunci zagon ƙasa ba, ya sani ko bai sani ba, ba shi da matsala da ita, kuma yana maraba da ita, kuma yana farin ciki da ita, kuma yana addu'a da fatar alheri wa waɗanda suka tsaya ka'in da na'in a wannan da'awar. To amma fa ganin irin nasarar da wannan da'awar take samu, sai waɗansu suka yi kururuwa, suka yi kukan kura, suka dirfafi wannan da'awar da dukkan wani abu da za su iya na ƙage da sharri da yarfe da ɓatanci. Waya tsammaninsu wannan zai sa waɗanda suka ɗauko wannan da'awar su yi ƙasa a gwiwa. Kaito, ka'idar da ni da nake magana nake tafiya a kanta ita ce, idan har wanda yake yaɗa ɓarna, yake raba kan jama'a, yake yaɗa fasadi a ban ƙasa, yana jin wai yana da ƙwarin gwiwa, yana da ƙarfin jikin da zai zo ya yaɗa ɓarnarsa, ya fito ya bayyana ra'ayinsa, ina ga kuma wanda yake kan daidai, wanda cewa yake a gyara. Waɗanda fa suke yaɗa ɓarna, suke kare ƙarya, muna gani har rayuwarsu suke bayarwa. Yanzu ka ɗauki 'yan sara sukar 'yan siyasa, nawa ka sani na sani waɗanda suka rasa ransu, wani ya rasa wani sashen jikinsa akan shegantaka da ƙarya da kare ɓarna da baɗala, akan kare duniyarsa, amma ya ji ya gani zai iya zuwa ya tara aradi da ka, zai iya shiga inda ba lallai ya fito ba, kuma shi ya san wannan abin da yake ƙarya yake karewa. Shi da kansa in zaka tattauna da shi ya san ƙarya yake karewa, ya san shegantaka da zalunci yake karewa, amma kuma ya ji ya gani akan haka. To ina ga kai da Allah ne ya ce, manzon Allah ne ya ce, me zaka ji shakka kuma? Me zaka ji tsoro? Barazanar mai barazana, ɓatancin mai ɓatanci, sharrin mai sharri, ƙagen mai ƙage ya daɗe bai yi ba, ɓatancin mai ɓatanci. Ai innal izzata lillah, izza ta Allah ce, walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Saboda haka waɗanda suke wannan kulle-kulle a tsammanin su wai za su kai gagaci, suna ga wannan zai fushe su, za su don kwafar da wannan da'awar, wallahi sun makara. Wannan da'awar Allah ya riga da ya kafa ta a zukatan muminai masu san Allah, masu san manzon Allah, wanda musulunci ne zalla a gabansu, ba wani shakiyancin banza ba. Amma wannan da'awar
wannan da'awar waɗanda suke rigima da ita za mu ji su, kafin sannan mu sani cewa wannan kiran fa ba ra'ayinmu bane na ƙashin kanmu, umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin tsarkakakken littafinsa. Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqati ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. umarni ne na Allah. Allah shi ya ce wa'tasimu bihablillah, da wa Allah yake magana, da musulmi ne wanda ambatan su ya gabata a ayar da ta wuce, wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu, inji Allah. Allah yake umartar mu ku dunkule, ku haɗe, ku yi riko bihablillah, da igiyar Allah kwaya ɗaya ita ce kalmar musulunci. Allah yake umartar musulmi da su dunkule, su haɗe don su rika tinkarar matsalolinsu. Kuma wannan ba yana nufin sai fahimta duka ta zama iri ɗaya ba, sai mazhaba duka, ai babu wannan ranar a duniya. Allah da ya ce mu haɗe shine kuma ya ce wala yazaluna mukhtalifin. Mu yan adam ba za mu ka daban, in kai malami ne ra'ayinka daban, ra'ayin almajiranka daban, cikin kabaya da ba su da iyaka. Haka Allah ya halicci 'yan adam masu saɓani ne a junansu, a ƙabilunmu mun sha bamban, a launinmu ma mun sha bamban, a kamanninmu mun sha bamban, a tunaninmu mun sha bamban, a al'adunmu mun sha bamban. Amma wannan sha bamban ɗin ba dalili ne na taho mu gama da juna ba. Allah da kansa ya gaya mana, ja'alnakum shu'uban wa kaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Saboda haka bambancin ra'ayoyi da fahimta da tunani da tawajjuhat da mazahib da akaid, wannan ɗabi'a ce kauniya. Akan haka aka gina duniya, kuma akan haka wannan duniyar za ta ƙare. Amma wannan saɓanin ba dalili ne na mu hari juna ba, na mu halatta mutuncin juna ba, balle kuma hatta kai mu ga halatta jinin juna ko halatta dukiyar juna. No, ba dalili ne na wannan ba. Sau da haka Allah ya san muna da ra'ayoyi mabambanta, amma Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da. Wannan al'ummar fa da a wargaje take, musulunci hadawa yake ba rabawa ba. Umarni ne na Allah. Akwai malamin da ya isa i canja fassarar wannan, amma fa malaman kungiyoyi saboda munafurci, saboda kin gaskiya da son zuciya, kowa in ya tashi fassara wannan sai ya nuna itisam din haɗin kan tsakanin yan kungiyarsa ake nufi. In sun haɗa kansu su yan kungiyarsu, to shine haɗin kan. ƙarya suke yi. Allah maganar haɗin kan musulmi yake. Waye musulmi? Ba a buƙatar ta'arifi na, ba a buƙatar ta'arifin ka. Ba ni ake so in zo na fayyace waye musulmi ba, na zo na yi definition waye musulmi ba. Ni ne nake da wannan hakkin ba kai kake da wannan hakkin ba. Domin ni da kai za mu iya kawo son zuciyarmu mu ce wannan shine musulmi, ko da kuwa hakika ni ba shine musulmin ba. Wanda aka aiko da musuluncin shi ya gaya mana waye musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Anas wanda yake cikin Bukhari ya faɗi waye musulmi. Ya ce man salla salatana, yake 4-4-3-4-2, kuma yake kallon alkiblar mu, yake fuskantar Ka'aba, kuma yake cin yankan mu. Manzo Allah ce wannan shine musulmi, wanda yake da alfarma ta Allah, yake da alfarma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake da alfarma ta muminai. Manzo Allah ya riga ya yi definition waye musulmi. Man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala zabihatana. Wannan hadisin
duk hanyoyin riwaya da ake da su guda biyu na ahlus sunna da na shi'a sun rawaice shi, yana nan gareri ya garai a cikin sahihul bukhari. Daga nan ne kuma duk malaman da suka yi rubutu akan aqidun musulmi kamar imamu tahawi duk daga karkashin wannan suka cire ka'idar su, wa nusammi ahla qiblatina muslimin mu'minin. Haka imamu tahawi ya nasanta cikin al-aqidatu tahawiyya, duk mai kallon gabas yana sallah da wani suna muke kiransa? Muna kiransu musulmai, muslimina mu'minin, saboda wannan hadisin. dan haka ba kai ne zaka ce wani musulmi ne wani ba musulmi ba. Allah da ya aiko manzon Allah, shi manzon Allah da aka ce litubayyina linnas, ka yi wa mutane bayani, shi ya mana bayanin waye musulmi. To maganar musulmi ake, ka rike ra'ayinka, ka rike fahimtar ka, rike nawa, rike fahimta ta, rike akida ta, rike mazhaba ta, amma na yadda sunan musulunci ba mallaki na bane ni kadai. Kai ma duk abin da kake jin dumin kirjinsa ƙarya kake, ba sunanka bane kai kadai. Kamar yanda na sha faɗa, dan izala ko zai mutu ya tashi saboda husuma da rigima, ba yadda ya iya da dan ɗariƙa sai ya bashi a cikin musulunci. Shi ma dan ɗariƙa ko zai mutu ya tashi saboda rigima da husuma, ba yadda zai yi da dan izala, haka zai bashi a cikin musulunci. Haka dan salafiya, haka dan garga, haka dan kowa. Musulunci namu ne na mu duka, ba mallakar wata kungiya bace. Kuma ba wani ne zai zo in nuna musulmi ya ce wane ne musulmi wane ba musulmi ba. Kariya yake ka'inan mankana, wanda aka aiko da gaskiya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana musulmi, kuma har a naɗe ƙasa wannan ta'arifin nasa, definition din da ya shine definition. Man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala zabihatana fa zalikal muslim. Magana ta kare. Saboda haka musulunci ba mallakar wasu ne banda wasu ba, musulunci na musulmi ne su duka. Wannan ba za ka ce za ka iya rabawa ba, ko ba za a haɗa kalma ba, sai in ka iya tabbatar da wanan da ake cewa ya zo a haɗu ba musulmi ba ne. To wane ne za ka iya fitar da shi? Kai dai ka'idar da annabi ya baka, musulmi man shahida Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan ita ce kalmar da ake shiga musulunci da ita. Duk mutumin da ya shiga wannan ya zama musulmi idan ya tsaye da abin da ake cewa sha'airul islami zahira, ayyukan musulunci na zahiri, ba inda kai ya da shi, ana ganin sa ana sallah da shi, shikenan. Musulmi za su dau azumi, yana cikin masu dauka, baya cewa bai yadda da azumi ba, ba inda ka iya. Ya tsaye da abin da ake cewa sha'airul islami zahira, ba inda ka iya da shi. Shi yasa munafikai annabi fa ammar wahayi, an gaya masa su ba musulmin ba ne, a zuciyarsu ba su yadda da Allah ba, a zuciyarsu ba su yadda da shi ba, amma tun da a zahiri suna bayyana musuluncin, suna cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Za a kira sallah su shigo masallaci, haka annabi ya kyale su. Kuma haka mutum zai mutu a gayyaci annabi ya zo ya tsaya akan gawarsa. Saboda me? Saboda a zahiri ya bayyana musulunci. Baɗini na Allah ne, ba wanda ya san baɗini sai Allah, ba wanda zai hukunci ma abin da yake zuciyar wani sai Allah. Shi yasa sayyidina Usamatu dan Zaidu, Allah ya kara masa yadda, a wajen yaƙi yana kallon wani kafiri, isara wancan isara wannan, yana takbarna a musulmi, ana yowa kansa sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Usama ya ce ƙarya kake, baka isa ba. Kawai sai ibishi ya afka masa. Sahabbai ashe sun ganshi, suka ce a qataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, yanzu ka bi shi ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Dan manzo Allah ya ce man kalaha faqad asama minni damahu wa mala. Duk mutumin da ya faɗi wannan kalmar, jininsa ya haramta, dukiyarsa ta haramta. Sahabbai suka zo suka gaya wa manzon Allah ga fa abin da Usama ya, manzon Allah ya kira shi ya ce masa abin da aka faɗi haka ne? Ya ce to ai ina ga ya faɗa ne manzon Allah saboda ya kare kansa, saboda kaucewa mutuwa. Manzon Allah ya ce shin ka tsaga zuciyarsa ka gani? In ka ce ai wani kalmar da yake faɗi ƙarya yake, kai ka tsaga zuciyarsa ka gani. Manzon Allah fa da aka aiko da addini yake tambayar Usama, ya ce to yaya za ka yi da la ilaha illallah ranar alkiyama? Idan kuka je gaban Allah, yaya za ka yi da la ilaha illallah?
to saboda haka yan uwa, in dai wannan kalmar musulunci ta gaskatu a kansa, ma'ana a zahirinsa ya bayyana ayyukan musulunci, to ko ka so ko ka ki duk ƙiyayyarka da shi dole ka karɓe shi a matsayin musulmi. Idan a ransa ba da gaske ke ba, wannan kuma ba naka bane, na Allah, amma kai a zahiri dole ka karɓe shi musulmi. Muku abin da muke cewa duk wanda yake nasabtuwa zuwa ga musulmi, waɗanda idan wata matsala ta tunkaro musulunci su duka ba ta rarrabe su take shafa, to ya wajaba su samu kalma guda da za su rika magana da ita domin tsare mana shine ba mu da kalma guda da muke magana da ita. Don haka wannan cewa a samu haɗaɗɗiyar kalma, musulmi su yi haƙuri da rigingimu da saɓanin da ke tsakaninsu, su samu kalma guda da za su na magana da ita, ba ra'ayin wani bane. Wannan umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa da ya tuwa. Me yasa? Saboda ba ma mutunta juna, ba ma ganin darajar juna, mun ɗaiɗaice, mun watse, mun lalace. Saboda haka waɗanda ba sa son wannan haɗuwar suna da yawa, kasirun mahum, amma manya-manya cikinsu guda uku ne. Kuma ka sani wannan rabuwar a matakin duniya ita ta mai da mu yadda kake ganin mu, haka a matakin ƙasa da muke ciki, ƙasar mu Najeriya, wannan rarrabuwar ita ta mai da mu yadda kake ganin mu. A matakin duniya ji abin da ake ma 'yan uwanmu a gabas ta tsakiya, ji abin da ake ma 'yan uwanmu. Tarihin ɗan adam bai taɓa rawaito irin wannan ƙasƙancin da muke gani ba. Kuma abin da ya jawo haka shine ba mu da kalma ɗaya. An raba duniyar musulunci gida biyu, shi'a da sunna. An raba kasashen musulmi guda biyu, wannan sun yi can, wa'annan sun yi nan. Kowa ya nema dan uwansa fatar sharri, kowa ya tsaya ka'in da na'in sai ya kori dan uwansa daga cikin da'irar musulunci, kuma ba wanda ya sai kori dan uwansa. To suwa suke cin nasarar haka, suwa suke cin ribar haka? Su ne makiyanmu. Kalli yadda abin da suke mana yanzu. Wa'annan mutanen, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba don turawan yamma da suke Amerika, suke Ingila, suke Faransa, suke Germany, suke Scotland ba, wallahi na rantse da Allah da an shafe su a doron kasa. Yau ya san adadin dubun dubatar musulman da suke nan suna daga kwali, suna daga tutoti a Amerika, suna nema musu yanci? Wa ya san adadinsu a Faransa? Wa ya san adadinsu a Germany? Kai hatta ita kasar mamayar kanta akwai waɗanda a cikin kasar suna iya dagowa su, suna iya fitowa su daga kwali, su daga tuta. Amma fa da yawa daga kasashen musulmi waɗanda ake ganin su ya kamata su zo su tsaya tsayin mai daka su ce cin zalin ya isa haka, sai dai mu kare mu duka ko a bar yan uwanmu su shaki iskar yanci. Waɗanda ake sa ran su yi haka, irin su mamlaka Saudiya, irin su Dubai, irin su Qatar, irin su Oman, galibin waɗannan kasashen dokar kasar shine idan ka kuskura ko dan waye kai a kasar, kowane irin mataki ka taka, ka daga wata tuta ko ka daga wani kwali saboda wayancan yan uwan naka, billahi allazi la ilaha illa hu, an ka shiga kurkuku anan zaka mutu, kashe ka za ka tafi har lahira. A America zaka fito ka daga tuta, ka daga kwali, har ku yi damba da jami'in tsaro, kuma ka koma gidanka. A Ingila, a Faransa. Amma waɗannan ƙasashen da na lissafa na musulmi, wanda su ne ya kamata su fito su ce ko a yi mutu ko a yi rai, ko a tsaye da wannan ko a mutu gaba ɗaya, amma sai an yanta 'yan uwanmu. Su kuma su ne idan ka fito a ƙasar saboda jin zafin abin da ake wa 'yan uwanka, ka nuna takaicinka, to ka zama terrorist, hukuncin kisa ya tabbata a kanka, kai mai tada zaune tsaye. To in ba don wayancan turawan ba, da wayannan mutanen yanzu an shafe su a doron ƙasa. Ka duba bature dan kulob, bature dan kulob, bai san Allah ba, bai san manzon Allah ba, bai san sallah ba, bai san komai ba game da addini, amma zai hana idansa bacci, zai hana kansa ci, ya hana kansa sha, ya zauna ya rubuta waka. Ka duba wannan mawaƙin ɗan ƙasar Ingila a baya-bayan nan, ka duba halin da ya shiga. Duk ƙasashen nan na turawa suka ce sun kwace bizarsa, sun hana shi biza, doka ne ya shiga ƙasashensu, saboda kawai ya yi waka ya soki lamirin waɗanda suke cin zalin yan uwanmu. Shi fa ba ta inda ya haɗu da su, kishi ne kawai na insaniya, kishi yake na humanity, amma ka ga halin da ya shiga. Daidai lokacin da mu galibi ba mu ma san abin da aka yi ba. Ni na ɗora waƙar
wasu ma sai suka ɗauka cewa wai waƙar musician nake bi, saboda su tsaya ma su ji me ake cewa, kawai zahirin bidiyon suka gani, ba su ma tsaya sun ji kalmomin da bidiyon ya kunsa ba. To yancin da kake da shi, sauƙi da tausayawar da 'yan uwanmu suke samu a ƙasashen turawa, a ƙasashenmu ba sa samu, saboda an riga an raba kanmu, kowa so yake bala'in da zai cinye ɗan uwansa ya faɗa masa. To shine abin da Allah yake gaya mana, fatafshalu, fashal ɗin feluwar gata nan muna kallanta. A matakin duniya haka muke, haka in ka dawo matakin ƙasa haka muke a ɗaiɗaice, ba mu da kowa, ba mu da gata. Dole mu dawo hayyacinmu, mu dawo mu bi umarnin Allah. Kuma Allah a ƙarshen suratul Anfali yana magana fa da masu hankali, wanda fa Allah ne a gabansu, musulunci ne a gabansu, ba wani son zuciya ba. Allah ya ce wallazina kafaru, kun ga waɗanda suka kafirce, waɗanda ba musulmi ba, ba'dhuhum awliya'u ba'd, sashen su yana karfafa sashi, suna da kalma ɗaya wanda suke tinkarar matsalolinsu nasu na su duka da ita, tare da bambance-bambancen ra'ayoyinsu da yadda suke kafirta junansu. Dukkansu da Yahudawa da Nasara ba wanda suke zaune lafiya da junansu, suna da bambance-bambancen aƙidu da ra'ayoyi, kowa ya sani. Amma Allah ya ce tare da haka suna iya dunkulewa su fito da murya ɗaya da kalma ɗaya don su tunkari matsalolinsu, don su kawar da mu, don su karya mu, don su rusa mu. Sai Allah ya ce mana illa taf'aluhu, idan ba ku yi haka ba, in ji Allah, idan kuma musulmi ba ku dawo kun yi yadda suke yi ba, tare da bambance-bambancen naku kun samu kalma ɗaya da za ku rika tinkarar maƙiyanku da matsalolinku ba, ta kun fitinatun fil art, fitina za ta auku a ban kasa wa fasadun kabir, da barna mai girma. Ka je ka jawo duk wani malami wannan ayar, a kowace kungiya yake, in ya isa ya fassara ayar, ya faɗi kuma mai ma'anar ta yake nufi. Wayanda suke sukar wannan, in sun isa a kafa ma kyamara, zo ka fassara ayan nan yadda na fassara ta, ka ce tawo kuskure ce, taka ce daidai, in ka isa fito ka fassara ta. wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ko za ku mutu wannan ayar mun dinga maimaita ta a musulmi kenan, muna gaya musu ga abin da yake cikin littafin su, ga abin da ya kamata mu shagala da shi. Amma saboda masifa da bala'in kungiyoyi, kaga sai muka koma wani abu daban. Musulman da basu ma san galibin su basu ma san hakikanin musuluncin ba, sai dafin kungiyanci da bala'i kawai ake zuba musu na yanda za su ci mutuncin junansu. Yanzu hudubar da na yi wancan satin akan janaza, sai na kalli wasu cikin yan uwa sun yi irin daga titi, daga kan titi wanda za a ji a dinga dasa wa mutane kyamara, ana musu tambayoyi, ƙananun tambayoyi wanda ya kamata duk musulmi ya zama ya san su. Kaga mutum har mutum wani da gemu da kasun ba da saje, billahi allazi la ilaha illa huwa, za a dauko tambayar da ya kamata dan naziri ya amsa ta, sai ka ji shi fa bai sani ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka ji bai sani ba. Kuma ire-iren wannan ne fa zaka ganshi yana cin mutuncin wani, yana cewa wani ba musulmin kirki bane. Kalmar da da ita ake shiga musulunci, yau a cikin mu nawa ne ma suka iya furta ta? Wannan kalmar da kake ganin ta sauki, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, yanda na furtata nan wallahi kaɗan ne suka iya furtata. Da za ka je ka tsaya titi ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah ko rasulullah ko rasulillah, ka je za ka sha mamaki. Rudewa mutanen su ka ni ban wannan ai sai malamai. Kuma wannan fa shine saboda an sa mai dafin kungiyanci zai iya korar wani a musulunci saboda shi shegantaka. Wayannan fa sune irin musulman. Nawa ne suka san farillan sallah, nawa ne suka iya sallar, nawa ne suka samu lokaci suka je makaranta suka san ma meye ma ta'arifin musuluncin kansa tukunna. Amma me wannan shine zai samu bakin da zai ce zai kori wani a musulunci, kuma wannan shine zaka zo kana ce marwana ba musulmi bane. Duk abin da ma musulman suke bukata yanzu ba shi muke musu ba. To saboda haka yan uwa, wannan kalubalensa dama uku ne. Waɗanda suka fi kowa kin wannan da'awar su ne waɗanda ba mu ba, saboda sun san wani cin kashin da suke mana in mun dunkule ba za su iya mana ba. Na farko kenan. Na biyu, miyagun 'yan siyasa makiya Allah, makiya gaskiya, suna yin din maiwa saboda daga ran da kalmar musulmi ta haɗu muna da murya ɗaya, muna da masu tsawatawa. Shakiyancin da wayannan 'yan siyasar da muka zaɓe su suke wakiltar mu suke mana, akwai abin da su sun san ba su isa su yi ba. Su sun san ba su isa su yi ba, don in muna da kalma ɗaya duk wanda ya bayyana jahili ne, kuma ba wai maslahohinmu yake karewa ba, ya san akwai sautin da za a canja shi ko me ya taka.
wargajewar musulmi da rashin kalma ɗaya shi ya ba wa masu raya kabilanci cikin al'umma suka samu dama, da wayanda suke yada bangaranci suka samu dama. Wallahi duk wanda wato dafin musulunci ya dafu, musulunci ya ratsa shi, ƙarya kake ka kalli idan ka zo kana kawo masa wani batun kabilancin banza, kabilancin wofi, ko kana kawo masa wani batun bangarancin banza. Duk da wannan aka daidaice mu barayi suka samu dama akan mu, suke sace dukiyar mu, ya za su bar mu zauna lafiya? Sun san ran da duk muka fahimci junan mu, muka samu tsayayyar kalma, muna mutunta juna, to su sun san cewa ranar da suke shanya ta faɗi. Ranar da suka samu suke shanya ta faɗi, damar da suka samu suke cin karansu babu baka babu. To shi yasa ba irin shegantakar da ba sa yi, su ce siyasa ce, su ce wane ne, su ce suna ta kame don su jefa wa mutane shakku a cikin zukatansu, kuma wa ya aballahu illa an yutimma nura. Ƙarya suke, wallahi wannan da'awar sai ta cin musu, sai ta cin musu. Na uku sune malaman kungiyoyi shedanu wanda babu komai a gabansu, su in ba kungiyar su ba, su ci gaban kungiyar su shine ci gaban musulunci. A wajensu ɗaukakar ƙungiyarsu shine ɗaukakar musulunci. Da musulunci zai samu karuwa ba ta hanyar ƙungiyarsu ba sa maraba da wannan karuwar, ba sa maraba da wannan cigaban. Da yawa wannan dafin ya ci su, wannan gubar ta ratsa jikinsu, ta ratsa ɓargonsu. Banda ƙungiyarsu ba abin da suke kallo, su ma su ne ma kan gaba wajen makirci ma wannan da'awar. To wayannan bangarorin guda uku wallahi duka ƙarya suke, ba za su iya ba. Wa ya'ballahu illa an yutimma nura ولو كره الكارهون ولو كره الكافرون ولو كره المحاقدون ولو كره المنافقون. duk abin da za su yi wannan da'awar insha Allah yanda take cin wutar daji haka za ta ci gaba da cin wutar daji. Kuma waɗanda suka ɗauki wannan da'awar ba za su taɓa yin ƙasa a gwiwa ba. Wannan mun ɗauke ta bakin rai bakin fama, da haka wannan shine sakon da wannan hudu ba take isar musu. Abin da muka karanta daidai muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora mu akan turba ta daidai, Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji. Muna roƙon Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai. Akwai Sheikh Abdul Mumin Umar wanda Allah ya masa rasuwa jiya, aka yi janazarsa, wanda babban malami ne a wannan gari da suka ba da rayuwarsu duka wajen koyarwa da ilmantarwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ya huta, Allah ya yafe masa da sauran iyayenmu da malumanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ni ma akwai babata shaƙiƙiyar mahaifina wanda Allah ya mata rasuwa, wanda shine ma sanadin dawowa ta hanna samu damar ko zarafin gabatar da wannan huɗuba. Ina roƙonku da ku sata a cikin addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya sa ta huta. Duk yan uwa da suka tura mun sakonni na gaisuwa ta hanyar waya ko wanda suka tura wakilai, duka sakonnin su sun isa gare ni. Nagode, Allah ya saka da alheri. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon biya, nuna mana kure kure ne ya ba mu ikon kauce masa. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Akwai wata baiwar Allah tana waje, tana daga wajen kofar fita daga barin dama, wanda take fama da ciwon kafa. Ta sanar da 'yan agaji, sun sanar da ni da zan shigo cewa tana neman taimako. Ba ma da tsarin neman taimako na azaga, amma tunda kun ji matsalar ta, duk wanda yake da zarafi yake da damar da zai taimaka mata, in yaje zai fita tana nan daga barin dama, zai iya taimaka mata da abin da Allah ya hore masa. Mana ko Allah madaukakin sarki ya bata mafita, ya bata lafiya da sauran marasa lafiyar musulmi gaba daya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Qumu ila